Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanku da zuwa channel namu na Darul Furqan TV. Za ku ji yanda aka yi wa Abdul Jabbar martani rusasshiya, martani gamsasshiya, kace-kace da Abdul Jabbar a cikin wannan bidiyo insha Allah, sai ku saurara har zuwa ƙarshe. Dan uwa idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to don Allah ka sauka kasan bidiyon zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu ka danna, bayan ka danna sai ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa sannan ka zaɓi all, domin ka dinga samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sannan don Allah ka danna mana liking, don Allah ka danna mana liking, domin liking naka ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. To alhamdulillah ƴan uwa masu albarka, a yau na kawo muku wata channel mai matukar amfani da muhimmanci mai suna Fasaha TV. Ku sauka a ƙasan description ɗin za ku ga link ɗin, ku danna ku je ku danna masa subscribe tare da danna masa ƙararrawar sanarwa, ko kuma a farkon comment na saka muku link na wannan channel, to don Allah ku je ku shiga ku danna masa subscribe. Wannan tasha ce mai matukar muhimmanci. Abubuwan da take koyarwa sun shafi sirrukan waya, hanyoyin samun kuɗi a yanar gizo, sirruka da suka shafi WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran shafukan yanar gizo. Koyar da yadda ake buɗe website, shafi da yadda ake samun kuɗi da website. Wannan channel ana koyar da yadda ake buɗe YouTube da ilmummukan YouTube. Koyar da yadda ake amfani da applications daban-daban masu matukar amfani. Koyar da abubuwa na yanar gizo da dama daban-daban a cikin wannan channel na Fasaha TV. Ku je ku danna masa subscribe. gaban ku na maimaita, na ce mai girma gwamna, inda abin da nema ni ban gane mene ba a Kano ake ta min wannan masifa. Idan Ganduje turo a harbe ni ya sani ba ni harbe ba, Annabi Muhammadu ya harbe. Me haka? Menene dole sai ka yi mabiya ta ƙarfi da yaji? Annabi? To na rantse da Allah, ka saurari abin da zai biyo ma baya in dai akan annabi. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ai za mu samu nutsuwan wallahi wani bai isa ya zo ya ce wai zai bishi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai isa ba. Amma lokaci ne da in abu ya faru kuma dole a fito a yi bayani, a dasa mutane son manzon Allah sama da darajarsa a cikin zukatansu, sai zama duk wani abu ba wani abu bane. Kuma duk abun da za a yi a yanzu an yi shi a baya, ai ko wanda ya fi shi ma duk an yi shi. Kuma sahabbai sun yi kokari sun kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabit ya yi kokari, Abu Sufyan ya zambi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kukkushe shi kafin ya musulunta. Amma yana cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allah fi zaka jazaa. Kai masa zambo kam, ka kushe shi, amma ni kuma zan baka amsa, kuma ina neman taimako sakamako a wajen Ubangiji ta'ala. Wa nahkumu bil qawafi man hajana wa nadribu hina taqtali'u ad-dima'u. Duk wanda ya zambe shi mu kuma za mu yi raddi da bakin mu faɗi darajojinsa, mu ce ba haka ba ne, kai ne ba wani abu ba. Manzala sa suma shi kowa duk duniya sun shaida da falalansa. Hajauta mubarakan barran hanifan amin Allah shimatuhu alwafa'u aman yahju rasulullahi minkum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawa'u. Babu wani mai albarka da aka yi a duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shirin kamfanin Kashful Alil Islamic Medicine Center ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku, domin mu tallata mata da maganinta ingantacce ta ɓangarorin mazaƙuta, musamman ga maza waɗanda suke fama da matsaloli na rashin ƙarfi, saurin kawowa, rashin girma, tare da matsalar sanyi da baza. Ga maza da mata, musamman matsalar sanyi STDs, wato sexual transmitted disease. Ga duk wanda yake fama da waɗannan matsaloli na rashin ƙarfi, rashin girma da saurin kawowa da matsalar saurin inzali, to ka garzaya ka karɓi waɗannan magunguna guda 4 da yake bayarwa. Dr. Yunus Umar ya kware da gaske wajen ba da magunguna na herbal and practitioners, domin maganinsu yana da inganci kware da gaske. Nan Najeriya da ma ƙasashen ƙetare an yi amfani da shi kuma an ji daɗinsa. A ko'ina kuke a faɗin Najeriya ko a wasu ƙasashen, insha Allahu za su iya badawa a kai muku. Ga wanda yake so zai iya tura kuɗinsa a bada a kai, wanda kuma ya ce a'a to zai iya tura ɗan uwansa ya zo ya karɓa a ofishinsu da ke daidai unguwan Sabon Lamba Majema shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center. Da izinin Allah za a tura muku magani ne
mai inganci, yana da ƙarfi, yana magance matsalar saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin girma, matsalar sanyi kowane iri tare da basa. Za ku iya kiran waɗannan lambobi ga dukkan mai bukata. Insha Allah za ku same su, ko kuma ku ɗauki wannan lamba ta WhatsApp domin ku tura saƙonku da kuma bayanin matsalar ku a ba ku amsa. To sai ku zo. In tuba kalma abin da ya zama kuskure ne. In zalunci wanda bai je bai gani ba da haƙƙi ba. Wa tusbihu alama fa'altum fi nadimi. Wa tusbihu alama fa'altum fi nadimi. Ya rage wa mutane su zaɓa wa kansu. Inna hadainahu najdain. Malam ya ka karanta wajen? Inna hadainahu najdain. Ba haka bane ba. Ya ayata ce wa hadainahu najdain. Jahilai sun dauka musamman nasibawan Sakkwato an ce suna ta na ce in sun saba wannan hadisi suka turo aka harbe ni, annabi Muhammad aka harbe, wai ta suke ta juyawa. An ban da jahilci na jahilai dama inda duk kaga nasibanci ya karbu to jahilci ne ya wuce gaba. Ga alama dai akwai bukatar saki Allah ya kuma fito da wani dan fudu ya jaddada Sakkwato. Akwai bukata a maimaita aikin da dan fudu a cikin Sakkwato. Amma cewa magana biyu ce, hadisi na kana manzo Allah da hanya 40. A iya sani na hadisi ne sananne na ma'aiki ba ma sai an bata lokaci ba. Cewa wanda duk ya raya sunnata ba ya raya sunnata ba ita ya raya ba ni ya raya. Man aya sunnati faqat ahyani. To wanda ya kasa sunna annabi kuma waye kashe? Ba annabi ya kashe ba? To ni kuma da na tashi wannan abin da na kawo magana ta ce ko ta annabi? Sai aka take ta aka kashe ni akan tawa aka kashe. Annabi aka kashe, haka manzo Allah ya faɗa. Wannan kenan ta wannan gefen. Shi girman ka kashe musulmi, kai ba ma musulmi ba, rai ta ɗan adam ba da haƙƙi ba, yana nan alƙur'ani hukuncin kashe duk annabawa ne gaba ɗaya. Ka haɗa da annabawa nan siddiƙai gaba ɗaya, ka haɗa da siddiƙan nan shahidai gaba ɗaya, ka haɗa da shahidan nan salihai gaba ɗaya, har nan dukkan al'umma ka haɗa da ita. Min ajli zalika katabna alaihim anna man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Kane ba su karatu ba amma suna son su dinga tarar maganar ilimi an yi su nuna malamai ne su. To kaga idan mutum yayi wannan magana a wurin da yake akwai malamai sai a masa dariya. To amma tun da kila waɗansu waɗanda ba malamai bai tara sai suka ɗauka cewa ya ci gari ba hamayya tunda a wurin ba mai masa musu. Na'am. Ka fa duba ka ga yadda ka dinga yi wa ayoyi hawa ha antum jadaltum fi ma lakum bihi ilm falimatu jadiluna wa hajajtum shine jadaltum falimatu jadiluna. Ita kuma zan maimaita yanzu. Ina roƙonka dan girman Allah Abdul Jabbar ka kawo bakin kai shiru. To ha antum jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati aw man yakuna alaihim shahidan. Haba Abdul Jabbar ya zaka zama kamar karamin yaro ne. Wannan a karo ne kawai ban gama ba, uwa uba na gaba. Akwai matsala. والذين هاجروا وخرجوا من ديرهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري تحتها الأنهار ثوابا من عند الله ذلك هو الأجر العظيم. ثوابا من عند الله ذلك هو الأجر العظيم وما عند الله خير للمتقين. Abdul Jabbar. Na'am. Ka komai girman ka komai shekarunka ka samu wanda zai dinga koya ma Qur'ani. Shi Qur'ani ba kamar sauran littattafai bane da zaka fanso shi a kasuwa ka zo ka dauka ka karanta da kanka. Shi dole sai ka je gaban malami an koya maka kimiyyar karanta shi. In baka iya kimiyyar karanta shi ba akwai makharijul huruf, akwai sifatul huruf, akwai ada, akwai
hanyoyi da dama waɗanda za a koya maka yadda ake karanta shi. to inda ɗan da ya haifu ya faɗan nasabar ina ta haɗu da annabi a kawo shi gudu shi ibn wabin ka ce mai na lakace maranci na ce ƙarya yake baka burge ba wata makarantar da ake koyar da ashe jama'a mun fahimta ko maliku zai faɗi nasabar annabi da ba a haife shi ba sai bayan rasuwar annabi da shekara 90 ko 82 haihuwarsa balle almajirin maliku ko yana maliku ba ruwanmu da maliku annabi ne haɗa mu in za a taɓa annabi za mu taɓa ko maliku maliku ba wanda yake haɗa mu da wani addinin ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balle wani ibn wahab zaka ce ibn wahab ya ce wai hala annabi ce in wato galibi waɗanda za ka samu suna yin wannan ba su ɗauki ilimi a gurin malamai ba kawai gurin littattafai suka rika buɗawa suna karantawa kawai za ka ba su san ladabin zama da malami ba saboda ka ba su da ƙuduwa ba su da wanda suke koyi da shi a rayuwarsu wannan sababi zahiri yake ga wanda duk ya yi karatu a gaban malami to ba ilimin kaɗai yake ɗauka ba yana ɗaukan ilimin tare da al-akhlaq canaki an gama muqarrabun ulaika almuqarrabun fi jannatin na'im sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin ala sururin mawduna muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yadufu 'alayhim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarik wa ka'asin mimma in la yasaddauna wa la yanzifuna fakihatin mimma tayyarun wa la mutayrin mimma yashawnu hurun 'inun ka'amsalil lu'lu'il maknun جزاء بما كانوا لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما ko ba ilimi bai kamata mutum zama haka ne azaba da za a yi taimai har sai ran kiyama kuma a shaddal azabi shine udkhul ya ayata ce adkhilu ne ko qur'ani ne kadai baka iya ba kuma babanka makarantar qur'ani ya fara saka ka ban sani ba su sanar da ni wuce makarantar ƙwar'ani wannan alƙawari ne na Allah cikin ayar farko suratul ankabut da rantsuwa a fahasiban nasu mutane suna zato an yi turaku an ya ƙulu amanna a basu su da awar imani wa mu la yuftanun ba a fitince su ba a gwada su ba Allah ce ba zai yiwu ba laqad fatanna allazina min qablihim ai mun gwada waɗanda suke gabanin kowane surutu zaka yi a duniya aya ce kawai ba zaka iya da ba hadisi ne kawai ba zaka iya kawowa daidai ba amma ka iya batanci har ka zagi muslim har ka zagi bukhari har ka faɗa musu bakakken magana ka faɗa wa iyalan gidan annabi ko sahabban annabi bakakken magana amma da an ce ja aya wala yakadu bin jawo hadisin manzon Allah la yakadu bin kawo sahihin tarihi la yakadu bin بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تاويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين inda gaske ne magana kabari da tanade-tanaden da ake ta faɗa za a cikin kabari gaske ne da girman abin nan ba yadda za a ce ba aya ɗaya ƙur'ani da ta nuna shi tun daga bakara hannasi to ka yaɗa ƙarya kake yi kintinkirin jahilci kake dan akwai jahilci baki akwai jahilci kintinkiri akwai jahilci jahilo kabari ya tabbata azaba ciki ko ni'ima shine wancan ayar da na koro muku na zo kan ayar ku fito da rawukanku yau za a yi muku azaba yau suka ce ana nufin a cikin kabari aya ta biyu sura mai lamba 40 daidai suratul ghafir aya 45 zuwa 46 mai Allah ya ce wa haqa bi ali fir'auna sulasa sai Allah ta'ala ya faɗa aya ta gaba za a ainihin ci gaba da bijirar da su annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya kaji na farko sai ce wa yawma taqumu sa'a wuta ce za a dinga faretin su safiya da maraice ran tashin kiyama kuma adkhilu ala fir'auna ashir azab sai malamai suka ce da bambanci da Allah ce za a bi da su a wuta daga kabarin su ake kai su wuta
wannan ya tabbatar maka da azabar kabari sabanin abin da wasu suka fito da sunan karatu suna inkari